HBC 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 gabatar muku da wasu manyan sirrika da ke tattare da zogale. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahlin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau za mu yi ƙarin bayani ne game da zogale, domin zogale ko ina ka ji za ka ji ana amfaninsa, ana faɗar fa’idarsa. Idan kawo kan intanet za ka ga shafuka da yawa sun yi bayani game da zogale, kai har ma shafi aka buɗe masa mai suna zogale Wikipedia. Lallai wannan ya nuna cewa zogale yana da matuƙar amfani. Don haka mu ma akwai wasu sirrika da muka gano waɗanda insha Allahu za a yi bayani game da shi wannan zogalen. Kai dai mai sauraro, ka ci gaba da bin mu domin samun fa'ida. Da farko dai, shi zogale wasu sukan ce masa zogala, ɗan itaciya ne ko kuma itaciya ce, duk da dai masana sun ce ita ainihi ba bishiya ba ce, amma daɗewarta yakan sa ta zama bishiya. Don haka masana da yawa sun yi bayanin cewa shi tushen zogale, ma'ana jijiyarsa ko saiwa, yana ɗaya daga cikin tsirrai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa albarka, kasancewar bincike-binciken kimiyya sun tabbatar da cewar yana da amfani a fannoni da dama na inganta lafiyar ɗan adam. Zogale yana ƙunshe da sinadarai da ke warkar da cututtuka kamar ciwon siga, hawan jini da sauransu. Haka dai yawancin zogale cututtuka da dama, irin waɗanda ƙwayoyin halitta ke haddasa, waɗanda ma ido baya iya ganin su in ba an sa na'ura ba, to zogale yana maganinsa. Don haka za mu ɗan yi bayani yanda za a yi amfani da wannan zogale domin a samu dace. Zogale ɗaya ne daga cikin nau'ikan abinci masu albarka da Allah ya hore mana. Ba don kawar da yunwa kawai ake cin zogale ba. Amfanin zogale ya zarce ci kawai don kawar da yunwa, domin ɗumbin sinadaran da Allah ya zuba a cikinsa yana masu matuƙar amfani ga jikin ɗan adam. Lallai zogale ya isa a jinjina masa. Shi ya sa ƙasashe da dama da suka san amfaninsa, musamman ƙasar China, suna yin kapsul ɗinsa, ma'ana su mai da shi ƙwaya, suna abin nan ɗinsa, suna yin packaging ɗinsa kala-kala. Shi ba abin da ba shi da amfani a jikin zogale, kama da saiwarsa, itacensa, ganyensa. Yanda ma masana suka ce saiwarsa da take ƙasa ma ta fi duk abin da yake saman nasa amfani. Shi ya sa akwai waɗanda su idan sun tashi ma kawai su cewa suke saiwa, suke so su yanke sauran abin da ke saman, za su bawa wanda ya siya, kuma suna siya da daraja, ba don komai ba, saboda lallai yana da amfani sosai. To insha Allahu a fiyo mu a sannu za mu faɗi kaɗan daga cikin amfanin zogale waɗanda masana suka bayyana. Wanda za mu fara da shi shine ciwon ulsa. Duk mai fama da ciwon ulsa ko kuma wani nasa yake fama da ciwon ulsa, to kawai abin da zai yi shine ya samu ganyen zogale, a dafa shi da zuma, sai a dinga shinsa kamar shayi, insha Allahu zai maganin ciwon ulsa, wato gyambon ciki. Idan mutum yana fama da ciwon kai, zogale na iya yi wa mutum aiki, domin ana shafa ɗanyen ganyen zogale a kan goshi domin maganin ciwon kai. Sannan kuma ga duk wanda yake fama da ciwo, ciwon nan yankewa ya ko sarewa ko kuma wani ƙarfe ne ya tsire shi, jini ya fita, abinda zai yi ya tsayar da wannan jinin shine zai shafa ganyen zogale a wurin da wannan abin yake, jinin yake zuba, insha Allahu jinin zai tsaya. Idan kuma mutum yana fama ne da ƙuraje a jikinsa, kuma yana so ya magance su wannan ƙurajen, ya haɗa garin zogale da man zaitun ya shafa, da ikon Allah
wannan kuraje za su mutu. Hakanan ana sanya garin zogare a kan wani rauni ko gyambo domin ganin an samu saurin warkewar wannan ciwon. Ma'ana zogare yana sa ciwo ya warke da wuri. Ina masu hawan jini, to albishirinku, sanya garin zogale a cikin abinci yana maganin hawan jini da kuma ƙara wa mutum kuzari a jikinsa. Bayan haka ana dafa ganyen zogale tare da sa kanwa 'yar kaɗan a ciki domin maganin ciwon shawara. Idan kuma mutum yana fama ne da ciwon ido, zai dinga ɗiga ruwan zogalen a cikin idonsa. Haka ma mai fama da ciwon kunne, shi ma haka zai yi, ya dinga ɗiga ruwan zogalen a kunnensa. Da yardar Allah za a samu waraka. ‘Yan uwa mata, wannan naku ne na musamman. Mutum da ke shayarwa ta dafa furen zogale da zuma, ta rika amfani da shi domin ta samu ƙarin nono. Wanda ke fama da yawan fitsari, wato cutar diabetes, ya rinka shan furen zogale da citta kamar shayi. Sannan duba da yanayin yadda kowane mutum ka gani, za ka ji an ce sanyi ne kaza, sanyi ne, menene sanyi ne, to me so ya maganin wannan sanyin? Zogale tana da rawar da zata, ko zogale yana da rawar da zai taka don magance shi wannan sanyin da ake ta fama da shi. Idan aka tafasa furen zogale da albasa, aka shi ya zama kamar shayi, sai a dinga sha, yana maganin sanyi kowanne iri da ikon Allah. Hakanan cin ɗanyen zogale yana maganin tsutsar ciki ga yara. Sannan ana daga ganyen zogale da 'ya'yan ɓaure a sha da nono ko kunu, wannan yana maganin ciwon hanta. Ga mai fama da sanyin ƙashi ko wani kumburi, zai so 'ya'yan zogale a daka su, sannan a haɗa da man kwakwa, wato kwakwar manja, manja kenan, sai a shafa, insha Allahu wannan sanyin zai warke. Bayan haka za a iya daka zangarniyar zogale da 'ya'yan da ke ciki tare da garin fari, citta, masoro da kuma kimba domin ƙarin ƙarfin ɗa namiji da sa masa kuzari. Haka kuma yana ƙara wa mata nishaɗi irin wannan haɗin kenan. A daka saiwar zogale da 'ya'yan kankana a sha da nono, yana maganin tsakuwar ciki, appendix. Haka kuma idan mutum yana fama da ciwon AIDS, wato ƙanjamau, zogale kan rage raɗaɗin ta hanyar shan ruwan dafaffen zogale. Haka kuma ma mai fama da typhoid da malaria da kuma ciwon basir ko shawara, zai iya yawaita shan ruwan zogale, wato dafaffen ruwan zogale kenan, domin samun sauƙi. A dai sani cewar dukkan wata cuta Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da maganinta, sai dai idan mutum bai sani ba. Don haka duk wani magani da aka faɗa, ka gwada, watakila kai warakarka a ciki ce. Da fatan Allah ya sa mu dace. Kamar yadda muka faɗa, shafuka da dama sun yi bayanin amfanin zogale. To mai son tabbatar da abin da muka faɗa, waɗannan bayanan mun samo su a shafuka kamar haka. Na farko akwai zogale Wikipedia, sannan mutum zai iya duba Hausa Leaders, sannan mutum zai iya duba Zinariya, Aminiya. Haka in ya shiga Facebook ma zai samu abin da ya yi amfani, ya yi bayani game da amfanin zogale. To duk mai so ya tabbatar ko ya ƙara bincike a kai, za a iya zuwa waɗannan shafuka da muka faɗa ko ma wasunsu, domin ƙara tabbatarwa game da waɗannan fa'idoji na zogale da aka ambata. Fatan Allah ya ba mu lafiya, ƙare mu da lafiya. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.